Allah shi yayi ummi abba na har san Fatima a jini na Allah roko a gare ka kaunar Fatima ajali na dan sunan ka ne sarka ka hayyul qayyum sarki na Allah ni dai roko na kai da ruwan sidai ya salama Allah kai kaɗai masanin duk ka san duk nufi da'iman ma shine zaka yi a gare shi kar da a bar sakai yau ce ma ne kuma in kai ka daɗa wani kaunar shugaba gata na shaidan shurafa'u ƴaƴan Fadima masu girma alhassane ne sannan kuku ne takama da karama sai an bi kuma a haima ƴaƴan Fadima masu girma dukan martaba ta kare in aka zo wajen annabi na kana saya anan in gaida babban adali tijjani ta ka lafiya wallahi dan asalin jinin adanani na zo zaka ban sai yabo na gungun kuya tijjani na gaishe da kai barhama gausu zamani har kauna zan ciro hula a gaban ka in gaishe da kai da biyayya ya shak Musa manzo abba ne na ce na rukayya je ka a lafiya maulana annabi kan faɗi sai yaya dole kas da kai a gaban ka annabi kan faɗa asali na ni dai na gama gaisuwa ta zan juya yabo da faɗi na in yo sallama a gare ki in yo jinjina sanina na sai kin lamuni a gare ni zan yi yabo gaki da faɗi na taka lafiya wallahi Fatima sanki ne a jini na Fatima kan sani tambaya ta ko manzo na ce sirri ne ya hana kishiya a gare ta dukkan al'umma sirri ne in kaga Fatima zaka gane ai da ka annabin Allah ne ta zama wahida a halitta ga ta sarauniyar aljanna Fatima ya ce ga ma'aiki wannan haka ne zancen nan sai ya kira ta dai ummi na umma abiha gafara nan in fata zo waje sai tashi domin girmama Fatima nan duka halitta ke kaɗai ce man so ke yi wa so da kauna ita kaɗai ce sai wa fati Allah ya sani Fatima ma sannan ya faɗa sa ta bi shi kayan ɗan kaɗan dan karama lallai sayyada in girma dole ya durkusa ga azima kafin ya samu matsayinsa Fatima sanki ne a jini na ai wallahi ma ma'azuma dole a zo gaki dan sarki ni da tintini kaunarki ta cika zuciya har sanki karan lamuni da yabanki ne ta faɗarki ne dan sarki daman kin sani kaunarki ce a jinin jiki har raina ya umma wai me zan yi ni da ji daɗi bayan san ku ne ma'azuma da kalmar yabo da faɗe ta sai a gare ku ne mai karama annabi naki ne duk sharifai ya'ya ne garki ya na'ima ta ka lafiya da sarauta kin fi gaban faɗi Fatima na lallai sayyada asali ce tun daga rabbana da ma'aiki in kai yote ne tun kafin Allah ne ɗaya sai ma'aiki Fatima ta zamu so ka sa manzo ne na ce na sarki lallai ba sani da fahimta ko ilimin da zai sanna na dukkan anbiya asalin su haske ne na ce ba dubu sam tun daga Adamu har Musa har izuwa wajen dan Maryam Allah ne ya so ya zaba ya aiko da su duka alam ya aiko da su manzanni har ma anbiya sarki na su 120 ne har da 4,000 anbiya ne ga 313 nan zababbin ciki musalai
shi kadai haske ne tun kafin akwai babu ba wani annabi ko manzo ko mala'ika ba gaibu annabi yake ne wanzace shi fada ya yake sai rabu ba masaninsa har gobe har da jiya da yau gata na da faɗa muku dan Allah kar da ku ce bari nai hauka amma Fatima kaunar ka dindin zuciya ta ɗauka komai ma aje wallahi Fatima ta wuce baitinka ina yi gas da kai a gaban ki mani lamuni Fatima na Fatima ta wuce matsayin su kowane annabi ba ƙarya ga ta sarauniyar aljanna ga ta sharifiya kairiya ya ga kan adam wallahi ku kuka zamsila marniya Fatima taimaka ki kula ni dai sanki ne a jinina annabi sarki na daban ne su kuma hadimai na wajen sa faɗin magimbiya ma'asuma shale langwani ba wasa faɗin maradiya mardiya jeke a lafiya sirrin sa ba a zurfafa a sanin ki barni da sanki ya kunnina Fatima taimaka ki saya mun karda abinci ko aiki na sai da sana zo a garin ki nan a Madina dai baiti na sai da dafa'i jalabi na faɗi makariyar makiya na komai nan nufa ki saya mun karda akai ni gas ummina sai da ummi abba na ba su gurin zama a gidanki har ma yan uwa da abokai za su zo cikin